ai bata sha ba, wallahi ruwa bata sha ba. In dai ni nan wal Allah duk wanda ya min kankara shi ne masa na itace. Ni to turu ranar banza mata da balanta ranar gara ita. A banza ma ne masifa balantana an zumburo ni. Idan na rasa aikin yi, na rasa abin yi, sai ci kai na asibiti. Saboda dai gade na warka jami. Goga nawa waye taba min kai ne? Ni da wannan dan takoyin mun gama wahalar mu ranka ta kaf wasu aka nada shine sarki. Amma kuma nan ka fita da tabbacin kai za a nada. Ha ayo kuma ba kuma ba. Ai rigima daga nan hata ta sara. Wallahi mun daura kenan gaba mun fara yi kenan. Ha amma alaikum salam. Kai gona. Babu lafiya na ji kana ta daga murya haka. Gaba da ni da handana. Dangin su ranka ta kaf gaba daga nan hata ta sara. Mun daura ta. Kuma ko bayan raina ku ci gaba da ita. Saboda me yawa? Kawai wai mun sha wahalar banza an ja naɗa shi ne sarkin bori. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baba ai an raba ka da aiki ne wannan. Wannan abu ne da tuntuni ya kamata dama a ce. Fatan mu shine a ce an daina wannan haka. To. Ina jin ka babana. Kunne na za ka rike saboda magana ta faratsa ne. Tun da kai ka haife ni. Rike min kunne na. Ba haka bane ba gaskiya fa nake faɗa ba. Harka borin nan ba kyau haramun ne wallahi. Ko a ofis ka taɓa jan ce no? Manyan na raka ta kaf takarda ta taɓa zuwa gaban su sun ce no hidis. Ha? Ba haka bane. To yayi. Kana ga ba ga yau ne? Shege fuska wa an jika te ba. Ha? Yaron ne ina masa maganar na wai da yace alhamdulillah. Yana jika san wani mahi ya taka mu anan dina. Haka na ji. Da rago maman nan ne? Dumami? Eh. Aljanin ba su baka ba ne? Aljanu ba su ba. Sai ka ce raƙuma. Bana. Tunda ta faɗa ce. Ba ma rasa aikin yi. Yamma ta yi ko? Aka hau kan